Zara ta manzan tsira, Fatima Zara ta manzan tsira, Fatima Zara ta manzan. To sunan ilahu na sanya farko, wannan da shi ya nufe ni na ɗauko, begen yaban yar ma'aikin tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Dubban salatai rabbu kaninka a gunfiyayyen dukkan ma'aika, almustafa da manzan tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Allah ka sanyo ahlul baiti a himmatu ma abota sabati, hanyar su ce za a hauta tsira. Gaida ku masu tsoron Allah, in ya sibar hamadan abdalla da sharfi dini na manzan tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Sida Aliyu Haidar Kedi na tsunduma cikin wannan kasidi, zan wake nana ta manzan tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Lambai ki haura ul'insiya, matar Imam Ali mai fasa ƙarya, agunsa ku fara ba sa tsira. Lambai ki haura ul'insiya, matar Imam Ali mai fasa ƙarya, agunsa ku fara ba sa tsira. Gwarzan da ke yaƙi da dubunnai, shi dai imam shugaban muminai, babansa Hassanin ahalin tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Na sallama muku yayan ma'aiki, Imam Hassan da Hussein masu tsarki, mai kinku wallahi baya tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Maulatina na azahara'u, ƙorato aini kairin nisa'u, magajiya ta ma'aikin tsira. Dama akwai annabta a mata, da rabbi zai sanya ki gwanata, ki zam cikin annabawan tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Aka halittun matan farko da ma na ƙarshe ke ce da iko, a sallama miki samun tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Ilahu bai wata ya ba kamar ke dai kawai kike kwallon kwalke, ba kya da tamka hanyar tsira. Sarauniya mai sarautar girma, wannan da Allah ya bai alfarma, kila muni a garin yin tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Gasi da Haidar nan Ali ɗanki, dai kas da kai maulati gabanki, na jinjina yar annabin tsira, Fatima Zara ta manzan tsira. Tsaya mini shugaba ta kausar, ga makiya na san su ga naikar, bangun fakewa domin tsira. Fatima Zara ta manzan tsira, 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 Fatima Zara ta manzan tsira.